mai tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce akwai addu'o'i uku da Allah baya kin karɓar su. Akwai addu'ar mai azumi musamman a lokacin da yake buɗe baki. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa muna cikin bayinsa da zai iyanta a wannan wata mai girma da daraja. Hakika azumi abu ne mai girma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta maku yin azumi kamar yadda muka wajabta ma waɗanda suka gabace ku domin ku samu takawa da tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya ƙara faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 185. Hakika mun saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Hakika watan Ramadan wata ne mai cike da ɗimbin falala. Hakika watan Ramadan wata ne na neman gafara. Hakika watan Ramadan wata ne da babu kamar sa. Ya ƴan uwa, mu dage domin mu zama cikin wa'anda Allah zai iyanta a wannan wata mai cike da ɗimbin falala da lada. Allah ya sa mu dace da barkacin sayyidina Rasulullahi. Dan haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon, yi mana liking, ku yi comment, ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku yi reposting na wannan bidiyon. In Allah ya sa da za mu ci gaba da kawo muku videos ɗinmu masu sunan Ramadan Mubarak.